Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna burina kashi na 21. A ƙarshen kashi na 20 mun tsaya ne a inda Haruna ya shigo ɗaki cikin taƙama wai shi ya zo ganin ‘yarsa Ummi, inda ya shigo babu sallama Rabi'a take masa nasihar me yasa baya yin sallama. Inda ya sa hannu a aljihu yana murza layar dabo saboda Rabi'a ta dinga jin tsoronsa ko shakkarsa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Duk surutan nan da kike yi, Amina kansu ta kwana ta tashi, bai kuma sa na canza ba, don ban ga dama ba domin ɗakina ne ina da damar shigowa. Ai ka ji jahilcin, da kana da ilimin addininka, da ka san cewa ba daidai ne don kana taƙamar mijina kake ba, ka kutso min cikin ɗaki babu sallama ba. Kai bari ka ji, addini ya koyar da mu cewan ko da ka yi sallamar ma sai ka jira an baka izinin ka shigo, za ka shigo, don baka san halin da za ka zo ka isko ni ciki ba. Allahu akbar, duk yanayin da na tsinkaye ki ciki, sai ƙaƙa, ke ba matata kike ba? Don Allah miƙo min ‘yata in ganta. Ta girgiza kai, sa hannu ka ɗauke ta, ko kuturu kake da sai na miƙo maka ita. Ya duƙa ya ɗauki Ummi da ke bisa cinyarta yana kallonta cike da sha'awa da jin daɗi. Wani irin santa ya ji ya shige shi farat ɗaya ya rungume ta yana faɗin. Da gaske asibitin da Amina ta kai ta ne ta samu lafiya haka? Ba dai ni kake zaton na zauna ɓata baki na yi maka bayani ba ko? Ai ni kunya ma kuka bani daga kai har su baba tare da sauran mutanen gidan nan. Wai yanzu kun naɗa tabarmar kunya, kun manta da abubuwan da kuka yi mata? Kun sa hannu bibbiyu kun amshe ta kuna murna. Har da baban kike kira maras kunya? Rabi'a ta amsa, a misali nake nufi. Ko da kake gani na haka, iyayena ba su yi min tarbiyyar in yi wa tsofaffi rashin mutunci ba, sai waɗanda ba su kama kansu ba. Haruna ya fahimci in dai ita ce ba ta ƙi a kwana ana cacar baki ba, sam ba za ta gaji ba, sai dai ya haƙura ya ƙyale ta. Me uwar ‘yan nan ke nufi da maido mana ita bayan a lissafi ko yaye ba? Kana iya tafiya ka binciko idan Amina za ta saurare ka. Ni dai ka sani, na yi alƙawarin riƙanta tamkar ‘yata ta cikina. Saura ya rage naka da na tsoffin can, su sakar min ragamar kulawa da ita ko kuma mu samu matsala in suka ce za su rinƙa yi min ƙasalandan cikin harkata. Haruna ya ji daɗin kalamanta, ya gyara zama, kwantar da hankalinki kamar tsimma cikin randa. Babu mai sanya miki ido balle ya takura miki. Na baki Ummi halak malak. Bani ya ba, ka shirya sayan duk wasu abubuwa na amfaninta da zan zano maka, ciki har da abinci mai sa gina jiki. Da ganinta ka san uwarta na kulawa da ita, ba na son dawowarta hannuna ta kamu da cutar tamowa. Ya zaro idanu, tamowa, me haka nan? Ciwon yunwa nake nufi. Har ita kalmar tamowan baka sani ba? Jam, Haruna. Ya ɗago ya kalle ta, ya fasa faɗin abin da ya yi niyya. Ai kuwa duk wanda ya mana ikirarin yunwa gidanmu bai jin tsoron Allah. Dan ko busasshen dabino ba mu bari ciwon tamowar ta kama su ba balle mutum. Ba irin abincin da muke ci na kabatu ba fa. Nau'in abinci masu gina jiki da ƙarin lafiya da kuzari. Zan rinƙa bata, kai ne kuma za ka siyo, don ban ga amfanin yini da kake yi cikin kasuwa ba. Faɗan da Rabi'a ke takala ya fi ƙarfinsa, don haka ya tsuke bakinsa ya ci gaba da yi mata wasa kamar ba shi ba. Allah kenan, wai Ummi ita ce abin so da ƙauna yanzu cikin gidan Baba Haladu. Da sun yi nasarar kai ta bakin gulbin da suka yi niyya, da yaya za su yi kenan? Har bayan sallar isha'i ban ji alamun shigowar Baba ba, balle in sa ran ya dawo min da iyata. Na yi kuka har idanuna sun gaji. Shigowar kiran Anty Aliya ta waya ya sa na share hawayena na amsa sallamarta cikin dasasshiyar murya. Ya aka yi Amina, hala Baba Sani ya yi faɗa ko? Na amsa, ƙwarai Anty, yanzu haka ni korarra ce, ya ce in bar masa gidansa gobe-goben nan. To me na kuka, gida biyu maganin gobara, ki kwaso kayanki ki dawo wajenmu, ki zauna. Menene amfanin mutum na da wani ɗan uwa? Na ja numfashi na buɗe baki zan mata bayanin yadda muka yi da mahaifina.
Na ji inna ta fisge wayar ta fara magana irin, ki yi haƙuri Aliya, ni ma na yi tunanin ta zo gidanku ta yi zamanta, amma na sake zurfin nazari na ga ba mai yiwuwa ne ba. Saboda me? Anti Aliya ta katse inna. Dalilai da dama, ɗaya daga cikinsu idan an yi haka ubanta na iya zargin ku. Hakan na iya rura wutan gaba tsakaninsa da ɗan uwansa kan abin da bai taka kara ya karya ba. Anti Aliya ta ce, na fahimce ki, sai dai kin manta ni ɗin na riga na ƙuna ba ƙauri. Idan ba mu taimaka wa Aminatu ba, rayuwarta na iya shiga cikin garari. Inna ta ce, haka ne, ni ma kuma ba na son a ɓata 10 ne 5 ba ta gyaru ba. Na san rigimar babansu ba zai bar maganar ta tsaya wuri guda ba. Ki dai haƙura a nema mata inda za ta zauna cikin. Shi kenan inna, zan dakata in ji shawarar inda za ta zauna zuwa goben. Amshi waya na kara a kunne, ina sauraron nasihohinta a gare ni, zuwa can na ce, Anti Baba ya amshe Ummi ya maishe ta gidansu. What? Na ji ihunta ya daki dodon kunne na ɗan janye wayar kaɗan ta ce, al'amarin ya fi ƙarfina, amma dole in faɗa wa babanku wannan magana. Ki ƙyale kawai anti, ina ganin su ma can gidan sun amshi. Baba kuma ya daɗe da komowa bayan ya kai ta. Ta ce babu komai, ki yi haƙuri Amina, duk inda ‘yarki take, ki bi ta da addu'a. Mai rabon ganin baɗi, ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Dare ya tsala amma bacci ya ƙaurace wa idanuna da na mahaifiyata. Mu ƙulla wannan, mu kwance wancan, amma mun kasa cimma matsaya. Shin ina zan tafi idan gari ya waye? Gidan wa zan dosa a cikin wannan lokacin da kowa ta kansa yake yi? Masu rufin asiri ne ma suke samun abincin da za su ci tare da iyalansu sau 3 a rana. Wasu sau 2 ake ci, wasu kuwa idan aka ci sau 1 a yini, sai dai a cika ciki da ruwa saboda rayuwar ta yi tsada fiye da zaton mutum. Ya Minat, ki tafi gidan ya Ubaida mana. Na'ila ce ta kawo nata shawarar bayan ta kai ƙarshen ayar surar da take ƙoƙarin haddacewa domin shiga musamman jihar Sokoto ke shiryawa. Na yi ajiyar zuciya, na yi tunanin hakan Na'ila, amma ina ji kin ga kuwa irin ɗawainiyar da ya yi da mu a asibiti? Bayan haka iyalansa kaɗai sun isa garke. Ta gyaɗa kai, abin kunya ne a ce mahaifi da kansa zai buɗe bakinsa ya ce wa ‘yarsa mace ta bar masa gidansa. Irinsa idan aka haɗu da maras hangen nesa da tsoron Allah sai ta shiga uwa duniya, kin ga an baiwa mutum lasisin karuwanci. Inna ta ce, haba Na'ila, me na wannan hasashen? Ni kikan bani mamaki idan na ji kalaman da kan riƙa fitowa daga bakinki, yarinya ƙarama sai manyance? Kaifin hankali take da shi inna, ki ci gaba da gode wa Allah da ya miki wannan baiwar, gashi nan ta kama hanyar zama hafiza. Godiyar Allah kullum cikinsa nake, yanzu ko gidan innarku Halima za ki fara zama kafin mu yanke shawara. Tunda a gaskiya ni ma ban goyi bayan ki je wajen yayarki ba, duk zaman lafiyan da suke yi da kishiyoyinta kuwa. Na'ila ta ce, larura ce fa, tana iya samun kowa a lokacin da baka zata ba kuma. Ita inna Halima ba ɗawainiyar za a ɗora mata ba, har gara ya Ubaida tana da miji? Na ce, zan tafi wajen inna Halima, ya fi min kwanciyar hankali. Tunda babu Ummi a hannuna, sai in nemi abin yi ko wanke-wanke da shara ne. Mu samu na rufin aiki ya Minat. Inna ta ce, sana'a in dai ba sata ba ce, ta halal ce, babu kaito cikinta. Na'ila kuma girman kai rawanin tsiya ne. Ki je ki nutsu tukunna mu duƙu. Insha Allah kina tare da albarkanmu tunda baki saba mana ba. Sai a lokacin na fara jin ɗan sanyi cikin zuciyata. Na jinkirta na ce, shikenan inna, hakan zan yi insha Allah, ke ma ‘yar uwata ki yi min addu'a. Ta amsa da kai saboda hawayen da suka cika idanunta tab. Gari ya waye tangararan. Kafin ƙarfe 7 na gama kintsawa na zuba ‘yan tsummo karana a cikin ƙaramar jakar Ghana musgo. Na kasa shan kunu da inna ta dama saboda baƙin ciki, amma a haka na afo ƙwayoyin maganin Panadol saboda zazzaɓin da ciwon nono ya haddasa min. Mahaifinmu ya shigo ya leƙo ɗakin inna ya ga mun goma kawuna muna zub da hawaye. Bai ji tausayinmu ba saboda haka
ya ga ya fi mishi, hakan ya ɗaukar wa ransa. Babu bin dokokin Ubangiji, babu tsoron Allah ya kama shi da laifin riƙon sakainar kashin da yake yi wa iyalinsa. Ba tunanin Allah zai tambaye sa yadda ya riƙe amanarmu da ya danƙa masa. Shi wai gudun surutun mutane a cewarsa. To ‘ya'ya nawa ne mata aka saka kuma suke zaune gidan iyayensu? To baba dai bai yarda da ƙaddara ba, bai ma santa cikin rukunin addinin Musulunci ba, sai hauma-hauma. Ya buga tsaki bayan ya gama kallon mu. Ki zauna cikin ‘ya'yanki kina zub da hawaye, salon su raina ki. Kuma wa ya mutu kuka tsira mun kuka cikin gida tun da sassafe? Inna ta goge hawaye da gefen zaninta, ta fito ta isko shi waje. Yanzu kai malam da ranka da lafiyarka, kana ji kana gani za ka ƙyale ‘yarka ta bar gidanka, sai ka ce shegiya na haifo ta? Ba shegiya ba ce, ni na haifi abata, amma ko alama ba zan taɓa shiri da macen da ba ta son zaman aure ba, ko an halitto ta don ta rinƙa bin titi ne. Ai yanzu ma za ta bi titin tun da ka iza mata. Inna ta faɗi cikin fushi. Tafi ruwa gudu idan tana iyawa, duniyan nan da faɗi. Ban bari ya ka riƙe maganar ba, na yunƙuro na fito ɗauke da jakata a hannu, na durƙusa a gabansa na ce, ina roƙon arziki, don Allah kar ka yi min mugun baki baba. Idan ba za ka sanya min albarka ba, saboda Allah kar bakinka ya yi min tofin alatsi ne ko mugun alkaba'i. Ka yi min wannan adalcin, ba domin na isa ba. Ya kau da kansa bai ce, baba ka guji fushin Allah akan ƙuntatawa iyalinka da kake yi. Yi min shiru kar in make ki wallahi, in bige wannan kakkaifan bakin. Na'ila wuce ki tafi makaranta, tunda kun yi sallama da ‘yar uwar taki, inna ta shiga tsakani. Na miƙe muka rungumi juna muna zub da hawaye, na saki ‘yar uwata na kama mahaifiyata na yi mata runguma mai ƙarfi. Kamar wacce take ku yafe min dukkan laifin da na yi muku. Baki mana laifin komai ba, insha Allahu kina tare da albarkar iyayenki duk inda kika shiga Aminatu. Ubangijinki na tare da ke, zai kula da dukkan al'amuranki. Shi zai yi miki jagoranci a sabuwar rayuwa da za ki shiga. Na gode inna, Allah ya sa wannan fitatawa ta zama silar cikar burina. Suka tara faɗin Allahumma amin ya rabbi. Yayin da baba ya shige ɗaki ya bar mu. Na'ila na riƙe da jakata muka fita gaba ɗaya. Ba tare da waiwaye ba, zuciyata cike da alhinin irin halin da zan kasance cikinsa. O ni Aminatu, Ubangiji ka zama gatana. Yinin ranar inna Saratu ta zama kamar wacce aka zare wa lakka. Ko da masu kitso suka shigo, ta ce ba ta jin daɗi, su yi haƙuri har gobe. To ina za ta iya sarrafa jikinta ta yi wani kitso bayan ba ta cikin daɗin zuciya. Ba kuwa mahaifiyar Aminatu kaɗai ba, duk uwa ta gari ta san ciwon abin da ta haifa, tana so da ƙaunar ‘ya'yanta, tana kuma tausayinsu. Da wani irin jin ƙai da Ubangiji ya halitta a zukatan uwaye. So da dama akan samu ‘ya'yan da suke da rauni wajen kyautata wa iyaye, musamman a wannan zamanin namu, amma zai yi wuya. Gaskiya yana da matuƙar wuya kaga uwa da ba ta jin ƙan abin da ta haifa domin rashin biyayyarsa gare ta. Wannan halittaccen abu ne daga Ubangiji. Inna ta yi zugum tana tunani ita kaɗai a filin tsakar gidan. Yau ko abincin rana ta kasa tashi ta ɗora. Ko yaya Allah zai yi da rayuwar Amina? Ya Allah ka dubi wannan yarinya. Kar ka sanya ta cikin halin ha'ula'i. Allah ka duba wahalar da ta baro baya. Kar ka sanya ta cikin taskun rayuwa. Gyaran muryar Baba Sani ya sa ta shafa addu'arta ta ƙara ɗaura fuska har ya iso inda take zaune. Ya ja tabarma ya zauna yana nazarin yanayin canjin fuskar. Ya ƙara gyara murya. Wane irin mugayyar ɗabi'a ne mutum ya zauna a wuri ya yi zugum? Bai da kyau Saratu. Ta ƙyale bata tanka ba. Tankawar ma ai yabawa ce, in ji matsiyaci da ya ƙi biyan bashi. Baba Sani ya gyara zama. Na san babu abin da ya dame ki illa tafiyar Amina ko? Ta juyo a fusace. Yau ko ɗa namiji ne ka yi sakacin korarsa cikin gidanka a zamanin nan da tarbiyya ta gurɓace? Ina da dalilina na aikata haka don ba da ka nake zartas da hukunci. Kina ta yi min bahaguwar fahimta.
Inna ta zamo daga kan kujera ta dawo kan taburma kusa da shi. Ina roƙon arziki. Baba Sani ya ce tun dawowar Amina gida na ji suna tattaunawa da ƙanwarta Na'ila. Cewa ita yanzu makaranta za ta koma ta ci gaba. Wai ba za ta sake ko sauraron wani ba balle ta ƙara yin aure. To shi kenan daga jin ikirarin su sai ka ara ka yafa, ka yanke mata ɗanyen hukunci kamar aikin maras hankali? A turu aka kwanto ni saboda rashin hankali. Ni ban kira ka mahaukaci ba, jawabi nake yi. Shi ne ni kuma na baki amsa. Wallahi ba zan san kina fushi da ni ba sai kin nan zan gane kin kumbura. Ba zan yi wa ‘ya'yana asara ba don ni ce bangon da suka jingina suna samun ƙwarin gwiwa da yunƙurin zama maka nagari. Wacce duk ta ce ba za ta ji maganata ba, dole mu rinƙa samun matsala da ita. Ita Amina da kike taƙama ta yi min biyayya ta zauna gidan Haladu. Ba sai da kuka ƙulla munafuncin da ta baro gidan ba? Sannan ta zo ta ce wai karatun bokon da na tsana za ta ci gaba da yi a gidana? Cikin fushi Inna Saratu ta girgiza kai. Da an yi magana ka ce ka tsani karatun boko. Har da gwamnatin da ke faɗakarwa a suna bin bayan Nasara mai jan kunne, salon ‘ya'yanku su lalace ne. Ba ka yin tunani. Inda na bi ta naka na ɗora musu tallan suka lalace ka ce mun mene. Ko da yake baka damu ba, kuma ni wai malam in tambaye ka, ka kuwa fahimci ma'anar bokon nan? Ya gyara zama, ni kuwa na san ma'anar kalmar boko. Ko ma in ce miki bokoko. To duk boko na nufin ƙarya, wayo ko yaudara. Idan kuwa aka ce miki bokoko, mu mun fassara ta da kalma mai nuna bayyanar wani abu mai siffa maras tsari ko fasali. Bari in baki misali don ki fahimce ni. Kin ga a da idan aka yi bikin aure kafin a kai ainihin amarya sai an kai amaryar boko, wato amaryar ƙarya kenan. Abin da ya sa aka ce mata boko, ai ba ta zahirin ba ce ko? Na biyu akan ce rufin ƙofar ‘yan boko ne, wanda ke nufin ba a rufe ƙofar sosai ba. Ke har ƙwarya ma akan ce ƙwaryar boko, irin wanda aka zata an zuba goro sai a batta babu komai ciki. Ke idan na ce bayanin abin da kalmar boko ta ƙunsa zan yi miki, muna kai mangariba ban ƙare ba. Ai gara ma ka tsaya a nan, don ni ko waɗannan bayanan da ka yi min, ban ga alaƙar ƙin jinin karatun bokonka da su ba. Ya kuwa za ki fahimta tunda kin ƙwallafa wa kanki cewa sai ‘ya'yanki sun tafi makarantar Nasara sun koyo makirci da ƙarairayi haɗe da fitsara. Duk ‘yan bokon da kike gani haka za ki gansu idan suka kafe suna tafiya suna taka ƙasa da takalma ƙwas-ƙwas. Babu mata, babu maza wajen nuna rashin kunya. Yanzu ita Na'ila ba har da karatun bokon da take yi ne ya sa ta bar shakkata ba? Ai kuwa ana koya musu ladabi da biyayya ga kowa ma balle iyayensu. Ka dai binciki dalilin da ya sa. Har na binciki dalili ga shi nan ɓaro-ɓaro. Na'ila ba ta gudun ɓacin raina. Da tana shakkata yadda yayyinta ke yi da ba za mu rinƙa kai ruwa rana kullum ba. Malam kakan yi tuyar mai ka manta da albasa ne. Ba domin da Allah ya sa na yi musu tarbiyyar ƙwarai ba da karatun da suke yi, da ka sha mamaki. In haife su ina matsayin ubansu su ce ba za su ga girma na su ji maganata ba? Sosai hakan na iya kasancewa saboda kowaccensu ta tashi ta yi wayo. Ta ganni ni ɗin ce ke haƙilan nema musu abinci da sutura. Ni ce ke yi musu duk abin da ya dace, uban ƙwarai ya tsaya ya yi wa ‘ya'yansa. Shi kenan an zo wurin, dama na san ba banza ba, wannan takalar zancen da kike yi, gori kike son yi mini. Kin faɗi ƙoƙon ranki ya. Inna ta ce, idan na faɗi ƙarya sai ka gyara min, kuma ni ba gori na yi maka ba. Ina tunasar da kai ne, yanayin zamantakewar mu ne saboda ni ban maka ƙeta. Baba Sani ya hasala, ni ne maƙetacin kenan? Idan ka ji zafi ka tashi tsaye ka nemi abin yi yadda iyalanka za su san kana raye, kana neman abin rufa musu asiri gwargwado. Kin rama, kin fanshe haushin abin da na yi wa ‘yarki. To ko a gefen hulana, duk inda za ki mai da jawabi ki tafi. Ita Na'ila na faɗa miki lokaci nake jira saura ƙiris in aurar da ita, in ga mai nuna mini ban isa ba cikin gidana. Inna ta yi shewa a haye, mai gida takobi daga Allah.
Allah ya nuna mana lokaci. In dai ka shirya abin kai ta bismillah. Ni Saratu addu'a ce gare su na neman zaɓin Allah kan dukkan al'amarin rayuwarsu. Ya miƙe yana kakkaɓa riga tare da leƙa ɗakin girki ya ce, Injin saboda Inna ma ta miƙe, me zai hana ni dahuwa idan ka kawo cefane? Miƙo a ɗora, saboda ni yau babu komai cikin ɗakina sai ‘yar taliya, ka kuma ce kar a sake dafa maka ci. Kina nufin babu ko ‘yar gumi da kike ajiyewa in fita in yi ‘yan dabaru in samo mana kayan miya? Ka dai haɗa dabarun nan ka haɗu har da gumin, sai a dafa kowa ya ci. Ya gyaɗa kai, Allah ya kyauta, wannan ƙasa dai tamu ta zama sai la haula. Inna ta ce, hanzarta ka gani, ni kuma in yi zaman hura wuta in ɗora ko ruwa ne ya tafaso kafin ka dawo, Allah ya sa a dace. Da suke zuba shinkafar, ta tura ƙarƙashin gado, wannan dabara ta yau ta yi. Aminatu da Na'ila suka ce ta rinƙa turjewa tana yi wa mahaifinsu haka, ko ya rinƙa turzawa in ya ga dama. To yau dai Allah ya shiga cikin al'amarinsu, ga Baba Sani can ya nufi kasuwar Marna, Allah ya sa a gaso ta da mai. Na isa gidan ƙanwar mahaifiyata da ke Dalhatu Road a Tudun Wada. Gidan ɗakuna biyu ne kacal, sai ɗan tsakar gida, makewayi da ɗakin kwano na girki. Irin na gidanmu, ran Inna Halima ya ɓaci matuƙa bayan na ajiye jakata na ƙara yi mata bayanin yadda muka yi da mahaifina. Ta ce wato shi Sani ya ƙudiri niyyar gallaza wa ‘yar uwata ta hanyoyi da dama ko? In an kashe wannan ya ɓullo da wannan, to ta Allah ba tashi. Mai ganin iyakar mutum sai Allah. Na share hawaye. Wallahi ba zan ƙyale Baba ya ƙara tauye ni yadda mahaliccina ya umarce ni in yi, ina fatan na samu wannan ladar. Yanzu kam sai inda ƙarfina ya ƙare wajen cikar burin rayuwata. Inna ta dafa kafaɗata, share hawayenki, ki bar wa Allah komai, shi za mu roƙa ya idar da nufinki. Yinin ranar na sha kiran waya, farko Anty Aliya ce, na faɗa mata inda nake, ta ce za ta zo tare da Humaira, sai kiran innarmu da Na'ila. Kowanne mun yi hira har na ji zuciyata ta rage zafi. Ko ba komi, ka samu mai damuwa da kulawa da al'amarinka babbar baiwa ce. Na gode. Idan na cika yi wa Inna Halima godiya, takan ce, Aminatu, ke ba ƙashin yadawa ba ce, dole mu sa hannu mu rungume ki. Kwana ɗaya a gidan su Inna, Anty Aliya suka kawo mana ziyara. Kamar yadda ta saba, ba ta taho hannu sake ba, sai da ta harhaɗo mana kayan abinci da aƙalla za mu yi wata guda ba mu sayi komi da kuɗinmu ba. Don ma wai Inna Halima yara 3 maza gare ta, ita ba ta da mace. Da ni da ita muka rinƙa yi wa Anty Aliya godiya, kamar ma saka ta a baya mu goya don daɗin taimakonta. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, yanzu tun da abin ya zama haka, gobe zan shiga makarantar can ta Ibrahim Gusau. Mu ji yadda za a yi batun sake ɗaukar ki a matsayin ɗaliba. Shin ko Women Center za a kai ki? Humaira ta ce, gaskiya mun gara Women Center ɗin nan, tun da har da matan aure. To kuɗin abin hawan ne abin ji antina, na faɗi a sanyaye. Har mu je sama miki gurbin karatun tukunna. Mu kada gizo kana sai mu kira ƙoƙi ko? Inna ta ce, in Allah yadda za mu samu rufin asirin Allah Hajiya. Mu ma ba zama za mu yi ba, ni dama ina sana'ar toya ƙwai da ƙwai da la'asar, ita kuma za mu yi tunanin sana'ar da ta dace ta fara, don mu gudu tare mu tsira tare. Hakan ma na da kyau, Inna Halima, kuma na san ‘yar tawa ba ta da kasala, ba raguwa ba ce. Na yi dariya, to ai Anty an ce, inda na ɗan uwa ne biɗi naka, neman na kai wajibi ne a gare mu, ko don mu samu ɗan abin da za mu rinƙa kwatanta muku mu ma. Anty Aliya ta buɗe idanu. Ba a ce ki hana kanki sukuni ba saboda mu. Anty kenan, ai har ƙasa ta naɗe, wani alkhairin da kuka yi mana ba za mu iya taɓa rama muku ba. Sai dai mu bi ku da addu'ar Allah ya saka muku kawai.
Humaira ta kalle ni, ‘yar uwa da labari fa, ina za mu keɓe? Anti ta girgiza kai, tatsuniyar bai wuce wacce muka saba ji da gizo da ƙoƙi. Tun da sirri ne na ‘yan uwa Aminatu ku shiga ɗakin ‘yan uwanku ku tattauna. Muna komawa ɗaya ɗakin Humaira ta ce, ‘yar uwa zancen mutumin nan ne da ke neman aure na. Ya matsa sai ya turo gida, ni kuma ina ta jan lokaci. Na rike baki, haba saboda mai ‘yar uwa, kina ganin mazan sun yi tsada a zamanin nan? Saboda na firgita da auren da halin da naga kin shiga a gidan miji. Alal haƙiƙa na tsorata da halin mazan nan na yanzu, kin ga a waje tamkar su lashe ka da an shiga ciki saɓanin hakan. Allah yanzu labarin nan da nake faɗa miki, ƙawaye na biyu da suka yi aure duk an sako su, kuma fa babu wacce ta rufe. Kin ji na yi shiru kafin amsa. Kin kawo uzuri, amma ai ba dalilai ne da zai hana ki sa hannu biyu ki raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da tabbas yawan mutuwar aure a gidajen Malam Bahaushe ya ƙazanta, a yanzu abin har yana bani tsoro gaskiya. Humaira ta jingina, na rasa dalilin wannan ɗanyen aiki. Na rasa abin da yake janyo taɓarɓarewar zamantakewar auren ma baki ɗaya. Ni dai a nawa hangen ma'aurata sukan faɗa wa auren ne kawai ba tare da binciken meye shi kanshi auren da abin da kalmar auren ya ƙunsa ba. Ma'ana sanin hidimomin da ke cikinsa, me suka sani da ƙirarin da akan ce aure sha kan yaro ka ba manya kashi ka bar yaro yana kallon ka. Ma'ana wanda ya yi aure duk faɗi tashinsa na neman auren, ɗawainiyar neman aiki, muhalli, ci da sha da haihuwa, shi kuma wanda bai yi ba sai ya ta sha'awar yi yana ganin babu wani matsala, shi dai ya ga ya mallaki mace cikin gidansa. To amma duk da annabin rahama ya umarce mu a yi auren, maza nawa suka san sharuɗan da ke tattare da hakan? Na farko, manzon Allah ya yi umarnin aure ga wanda yake da iko, ma'ana wanda zai iya ɗaukar takalihun auren. Ba mutum ya yi aure ya bar mace da takalihun ciyar da kanta ba, ko ‘ya'yanta irin su baba kenan. Humaira ta harare ni dai ci gaba da bani bayani. Na yi ɗan murmushin takaici, gaskiya a faɗe ta komi ɗacinta, ‘yar uwa, na san akwai irinsu da yawa. To ina mafita a nan? Na kalle ta, duba nan, ni fa ba malama ba ce. In bayani kike nema, nemi malaman ƙwarai, kina ganin ko muƙamin ɗaliba ban kai ba? Ta gyaɗa kai, na ji na yadda da zurfin tunaninki da kaifin hankalinki ne. Ke nake saurare. Na sake jan numfashi kafin in ci gaba. Mafita na farko shine ma'aurata su san cewa aure ibada ce mai zaman kanta wanda za su samu sakamako duniya da lahira idan sun yi zaman auren yadda addininmu ya shar'anta. Fahimtar haƙoƙin juna, haƙuri, neman na kai ga ita mace, kau da kai da barin sa'insa ko jayayya da abokin zama. Kyakkyawar tarbiyya na sa mace ta rinƙa gaggawar ba miji haƙuri da zaran saɓani ya shiga tsakaninsu. Dan an ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba, kuma bai hana mutum ya miƙe da tsawonsa. Ta taɓa baki, tabɗijan, in dai nufinki waɗannan abubuwan da kika lissafo zai sa a zauna lafiya, akwai wuya. Kamar yaya? Na tambaya. Gani na yi babu abin da baki ba a cikinsu, amma kika tashi a zero, ƙarshenta ma sakamakon sakin da ake gudu ya biyo baya. Sannan bayan ban ga ribar da kika ci ba, na rinƙa har kin bani tausayi wallahi. Ni kuwa na san abin da na yi ba ƙanƙanin lada zan samu wajen Allah ba. Ki bar batun Haruna, shi wannan jahilci ya masa tarnaƙi a rayuwarsa. Duk da musguna min da ya yi, ina masa addu'ar kar ya mutu bai samu hasken ilimi ba. Ta sake taɓa baki. Minat ta ja sunana cikin burgewa. A naki hangen ma'aurata za su samu ingantaccen rayuwar aure muddin suka kiyaye sharuɗan da kika zayyano? Ina fatan hakan, musamman idan tun farkon auren ba a sa riya, ƙarya da hange-hange ba. Haƙuri da juriya da addu'a su zamo jigo.